bakin cikin raina DJ yaushe za ya yayi na kama da DJ kauna ka ba mu bakin ciki ki zo ki yayi na ke ma kin samu sona na bar gari wasu za su so su raba kauna na zaci kadarar ki ne ni na zata adimin ki ne ni na zata bawan ki ne ni na zata kadarar ki ne. ku danna subscribe a YouTube channel dina wato DJ MB TV sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sabbin remix na ji da na kallo da zarar na ɗaura.